To jama'a salamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da kasancewa tare da ni yan uwa musulmai gaba ɗaya. So zan yi magana ne akan wannan yarinyar wato murja Ibrahim kunya, wanda aka fi sani da murja. So wannan abin da yake ta faruwa ake ta kace na ce me duk ba shi bane yan uwana. Kamata yayi a ce yan uwanmu in suka yi ba daidai ba mu dinga jansu a ciki, mu dinga haɗa su da addu'o'i. Ba wai kawai ku haɗu ba akan yarinya kowa ya dinga zagin da kaza. Zagi baya maganin komai, sai dai ya ci gaba da lallata shi, kuma da abin da ka zage shi ya lallace kai zai dawo ya dama. Sannan kuma maganan cewa malan ya ija matsayin da yake da shi na hisba, gaskiya ina ganin ba daidai ba ne, saboda wannan aikin da yake mu mun sani cewa aiki ne mai kyau. So shi kuma sabanin da aka sami tsakanin gwamna da shi Aminu Daurawa da ake cewa gwamna ya goya bayan murja. Samsam mutane ba su fahimce menene ABBA kabir Yusuf yake nufi ba ne, shi yasa aka mai mummunan fahimta, kuma in ce aka samu sabanin fahimta tsakanin maganan da ya faɗa. Shi magana yake akan cewa a gyara yanayin yanda ake ma'amalan haɗa mata da maza a mota, ake wulla su da duka kamar dabbobi. Kwata-kwata ba adalci ba ne, sannan kuma baya daga cikin doka ko kuma shari'a na musulunci a dinga haɗa mata da maza a cikin guri ɗaya kuma da duka, ko mutum ya gudu a bishi. Baya cikin tsari kwata-kwata. Sannan kuma ku sani cewa wannan abin da kuke gani da zaka fito kana sakin dan wani, kana aibanta shi, baka mishi addu'a, baka sani kai ma fa kana da yara, in ba ka da su zaka haifa, ko ba haka bane? Ya kamata in ba za ka faɗi alkhairi akan mutum ba, to ka yi shiru sakamakon ka faɗi sharri. Na ga wasu malamai sun fito suna ta surutai kaza, yarinyar nan kaza ta yi kaza. A matsayin ku na malamai me ya kamata ku yi? Addu'a shine abin da ya kamata malamai su yi akan wannan abun, ba wai su fito suna munanan kalamai da zagi ba. Ita kuma hisba ta ci gaba da aikin da take yi shine, amma ya gaji suspect kala. Allah ya sauke mu dai. Abin da za mu iya cewa Allah ya shirya mana ita, kuma da sauran uwa wanda suka karkata ta wancan hanya, Allah ya dawo da su hanya madaidaiciya kawai. Duk kuma wanda ya zage ta ko kuma yake aibanta ta, sakamakon haka Allah ya bashi yarinyar da ta fita. Ni na faɗa haka, duk uban da zai kama ni ya zo ya kama ni, na faɗa. Kuma gwamna ka ci gaba da aikin ka kai da malam. Kuma ni na lura cewa duk wanda ka ji ya fito yana zagin gwamna, to dan adawa ne. Na fahimci hakan tintin. Mutane kowa yaji yana kaza. To Allah ya fi.